I'm moving on, I'm moving on. I don't need nobody in my life. I'm moving on, I'm moving on. Oga wannan hotel ne mai sauki wanda zaka ji daɗin sa sosai ina gaya ma kawai 50,000 zaka biya shine. Oga ban gane sa kasa ga 50,000 kai gaskiya ba zan iya ba omo. Ai oga zaka ji daɗin sa ne fa zaka ji daɗin sa sosai. Kai oga gaskiya ba zan iya biyan 50,000 ba akan wannan. Oga shigo ta nan. Ne ban gane me zan maka ba, me zan maka wai? Muna da wutar mai sauki a can, sannan kuma muna da komai cikin sauki inda aka samu akwai swimming pool, sannan kuma akwai kayan more rayuwa a ciki, za ka ji daɗin ka sosai. Ok to ina so mu je gurin ogan naka sai nuna min shi sai mu ga yadda za a yi sai in biya. To na so ka bi ni sai mu je. To kai kuma nawa ne kuɗin ka? Oga 10,000 ce kawai za ka bayar. Yawwa. Sai oga yawwa akwai wanda ya zo ne gashi nan sai kama ɗaki. Ok to ya ba kuɗin yawwa ka gaya mai a ɗakunan ko. Ai oga mun gama komai da shi. To in kun kama sai ka je ka nuna. Yawwa to malam zo mu je nuna ma ɗakin mu je yawwa. Waye kuma ke bukatar takura? Oyo kai ba kai na da ɗakin ne. Ok da inda ga mutum mu je nuna ma ɗaya ɗakin, zo mu je nuna ma shi, mu je nuna ma ɗaya ɗakin inda za ka zauna kuma. Yau to ga ɗakin ne dama shi ce a baka ga ɗakin nan. Kai ya naga ka yanzu wannan shi ne swimming pool ɗin ya naga ka kuma me wannan? Kusa ai ba a gama ba, ya kamata da Allah ba a gama mana haba. Ku taimaka yau ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙarar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan sabuwar channel ɗin tamu. Mun gode a fi gaskiya ma mu samu yan kallo don Allah ku dan kalla har ƙarshe. Yawan mutane na ba ku ba mu. Mun gode.